su Fadima, baban su Fadima, baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne manzo. Baban su Fadima, baban su Fadima, baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne manzo. Masoyinka ne baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne baban su Fadima, manzo ni me san ka ne baban su Fadima, soyayya ta ka bayyana manzo. Baban su Fadima, baban su Fadima, baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne manzo. Ina maka san da kaina ban san adadin shi ba manzo, masoyinka na wa maƙiyina ka ban san shi ba. Yanzu wata duniya da sona ka na fara shugaba manzo, ka yarda da ni ne dai masoyinka ya manzo. Jama'a sun kama sunanka har aka haife ni aka min suna da sunanka. Tun ina yaro na ji abba yana ta begenka har na fahimci umma komai za ta yi da sunanka. An kai ni makaranta na ji ana salatinka, ni mako na zage don don kar na yau hauka. Ba zan bari a bar na hanyar ka ba a da ni manzo. Baban su Fadima, baban su Fadima, baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne manzo. Manzo manzo ya manzo, manzo Habibullah, manzo manzo ya manzo, manzo Habibullah, manzo manzo ya manzo, manzo Karimullah. Kai kadai na sani manzo, ciki na masoya naka ni kai na sani manzo, cikin makiya naka wallahi babu ne manzo. Da in bar hanyar ka gara in bata arasa ne, domin ko ni masoyinka ne, me gaunar ka ne, me matakar san ka ne manzo. Baban su Fadima, baban su Fadima, baban su Fadima, manzo ni masoyinka ne manzo. Kisan da za a kira sallah sai an sanya sunanka, bayan an idar da kiran sallah za a sanya sunanka. Idan an zo shiga sallah nan ma da sunanka, bayan an idar da sallah fannin fatiya da sunanka manzo. Zan kai ɗaya ne amma baiwar kana da yawa, ko kanta ma musuluncin suna naka yafi yawa. Aiko cikin Kur'ani suna naka na da yawa, na duba dukkan littafi wani ma da tarihin manzo. Suna ta jira Umar yanke ba shaka, masoyi da manzo ne inda ka ganni ka shaida haka. Manzo ka dube ni kira ni in je garin Makka manzo, ya manzo, manzo Allah, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.